Yadda 'yan wasan Barcelona suka sha da ƙyar a hannun magoya bayan Espanyol bayan sun lashe gasar La Liga. Barcelona ta samu nasara a kan Espanyol da ci 4-2, inda 'yan ƙwallon Barcelona Robert Lewandowski ya jefa ƙwallo 2, Alex Balde ƙwallo 1, Jules Kounde ma ƙwallo 1, wanda a yanzu haka Lewandowski yana da ƙwallo 21 jimilla. Kamar da yadda kuka sani, wasa tsakanin Barcelona da Espanyol wasa ne wanda yake na hamayya, wato derby, inda kuma Espanyol suke ƙoƙarin tsallakewa daga matakin relegation, wanda Barcelona suka hana su damar hakan. Wannan hari da magoya bayan Espanyol suka kai wa tim ɗin Barcelona, wanda za a iya cewa hakan shiryayye ne, domin kuwa tun kafin a fara wasan ba su bar wani ɗan wasan Barcelona ko magoya bayan Barcelona sun shiga cikin filin wasan ba, wanda Barcelona maki ɗaya dama suke nema domin lashe gasar La Liga. Jim kaɗan bayan tashi daga wasan ne 'yan Barcelona suka fara murnar lashe La Liga, wanda hakan ya sa magoya bayan Espanyol suka fusata. Duka 10-20 an ci su har ƙwallo 4, an maida su matakin relegation, sannan kuma ana murnar La Liga suka far musu kamar yadda za ku gani yanzu a bidiyo.